na 'yan mata ko kuma na wata budurwa da kuma yi musu sata a gida. Abin da ya faru shine a ranar alhamis a 4 ga watan Fabrairu na shekara ta 2021, wannan bawan allah da kuke gani Abdullahi Umar dan shekara 31 wanda yake zaune a cikin unguwar Ari da ke karamar hukumar Makarfi ta jihar Kaduna, ya shahara aikinsa shine ya nemi budurwa wacce take neman miji ta kafar sada zumunta musamman Facebook. Ya haɗu da wata yarinya wacce take a cikin garin Katsina, wanda saboda dalilin tsaro ba zan faɗi sunanta ba. Yadda ta yi bayani cewa kimanin shekara 1 da wata 8 da suka haɗu da wannan bawan Allah, kuma suna taɗi ta wannan kafar sadarwa, har ya nemi dama cewa yana so ya zo ya ga iyayenta domin a yi magana aure. Ta ba shi dama ya zo gidansu ranar alhamis 4 ga wannan wata da muke ciki na Fabrairu. Ya zo da daddare, suka zauna suka hira, ta kai shi gaban iyayenta inda ya yaudare su cewa aurenta zai. Aka ba shi makwanci masauki a gidansu wannan yarinyar, inda ya yaudare su, ya kwashe musu kaya kamar yadda kuke gani, da laptop, kwamfuta, da huluna, da takalma, da riguna, da kayan sawa. Hatta ana neman kuɗi a hannunsa wanda ya ɗauka a waɗannan ɗakuna guda biyu na yayyanta da aka sauke shi, kimanin naira 100,000. Ita kanta wannan yarinya ya karɓar mata wayar hannu da naira 15,000 wanda ya tafi da su ya gudu. Allah ya ba mu nasara, muka je har jihar Kaduna a garinsu a Makarfi, muka kamo shi, muka kawo shi Katsina, kuma da yadda Ubangiji muna tuhumarsa da laifi na yaudara da ya yi na wannan yarinya, da ya yaudare ta, da sata da ya je yi a gidansu. Kuma a wannan gaba nake so yi kira ga iyaye, musamman iyaye mata da su kansu 'yan mata. Ba a haɗuwa da masoya wanda kike so zaki aura ta kafar sada zumunta kamar Facebook ko WhatsApp ko wani abu, amma ya kamata a iyaye su hattara. Shi yasa muka kirawo 'yan jarida, muke nuna musu irin abubuwan yanzu, salo na zalunci na cuta da wasu ɓata gari suke amfani da shi domin su zo su yi sata a gidajen bayan Allah waɗanda ba su ji ba su gani.